kishin min turancin nan Hello. dan min dala Hello. dan min dala look at this girl I'm tsaya to faɗa min I'm telling you the truth No, za ka biya. wallahi ban ga laifin ki ba ke ba baturiya bane ke ba fulatana ne idan fulatanci ne kika je kika yi mistake sai a ce kin yi baki ko a Hausa ko ga ki kaman kyakkyawa Ga shi kawai mai kyau amma sai ba ku kwalliya a nan. ga ki kaman mai kyau wallahi Allah ya jera ya Da ci babban kai zuwa. jamilun jiddan dala imin acting din nan na jamilun jidda da kike yi ba platana da haka dan baki iya turanci ba na rantsi da Allah Emina na fulful da. a ana fulfulde a fullo to kuma abi fulfulde a bolo fulfulde ana fullo to baki iya turanci ba matsala bane turanci akwai wanda ba su taba shiga aji ba kuma su ne masu kuɗi turanci sai ya kashe kai mafiya yawan masu yawan jin turanci wallahi ba su da kuɗi duk wanda kika ga yayi fiye da kuɗi bai da kuɗi wallahi duk wanda kika ga amma dai dan min turanci da Allah dan min mana da Allah dan min turancin even dan Allah daddy my heart is